kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da cewa wata ne wanda farkon shi rahama Allah subhanahu wataala ne, tsakiyar shi kuma gafaran Allah ne, ƙarshen shi kuma ‘yantawa ne daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan saboda mutane haka za ka gane su tare da wannan watan suna da halaye daban-daban. Akwai wanda yake ma Ramadana shiri na musamman, yana jin daɗi, yana murna, yana farin ciki kamar za a baya duniya gaba ɗaya saboda zai fara, yana murna, yana jin daɗi, bai da matsalar komi, da shi yake kwantawa, da shi yake tashi, yana jin daɗi saboda ya san irin garabarsa da Allah ta'ala yake saki cikin wannan wata. To mutane suna da halaye, wani kuma yana dai jira in an waraye, wani in aka ce ana dibin wata Allah yake Allah ya sa ka a ganshi sai gobe, Allah ya sa a ce ba a ganshi ko ina ba saboda dai ko kwana dai guda ya ƙara ci ya sha da rana, amma yana da niyyar gaban shi na ta faduwa. Wani kuma za ka garan shi duba ce, shi ba ma magana a ga watan ba, bai ki ba a ɗaga ba, kawai shi kenan, amma ce an wasa. To mutane haka suke, kuma ya yarda da cewa farilla ne, wajibi ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kakkasa watan cewa farkon shi rahama, tsakiyar shi gafara, ƙarshen shi kuma ‘yantawa daga wuta. Domin cikin mutane akwai wanda Ramadan zai samun shi yana tsaye akan bin Allah subhanahu wataala, yana kiyaye sallar juma'a, yana kiyaye sallar jami'i, bai da matsala, duk wata ibada yana kokari yana yi, ya nisanci da abin da Allah ta'ala ya ce nisanta. To kaga wannan shine wanda yake ta kwana da watan Ramadan, yayin da shi ya tashi da shi, hirar shi ma Ramadan yana ta shiri, kaga yana ta shiri, yana ta tanadi, yana ta tunanin da me ya kamata ya sahur, da me ya kamata ya buɗe baki, yana ta tunanin izihi nawa zai sauka nawa zai cikin Ramadan, dai ya tsara. Salatin annabi nawa zai, istighfari nawa zai, hailala nawa zai, la haula nawa, dai ya tsara, tishire yake, ti ya tsara kayan aikin shi. Ramadan na zuwa kawai sai ya baza su a fara. Akwai wanda yake da irin wannan niyya din, ku ga wannan shi yake samun rahama Allah subhanahu wataala. Idan watan Ramadan ya zo ya ta kokari, ta ibada, tun in aka fara asham da shi sai karshe, bai bari, kuma kiyamul layl ta zo a ci gaba da shi. Ba kai ba da an yi sati ana yi shikenan ka bari, da an sallama sallar isha sai ka dauke takalman ka hita, ka je bakin titi kai zanne, sai kake da shi kada shi, kana in kai ke gaba da ka bar wannan wurin naka na gaban shi sai koma wurin, sai an kare sallah da shi. Azumi ya kare, akwai mutane masu kokari, zaka ga wannan sahun guda dai kullun yana nan, wani wuri kaga sahu biyu. Ina sauran mutane? Kadiba kaga ranar da ake fara azumi ya yake, masallaci ya cika dam hawashi, rana ta biyu ma haka nan, rana ta uku, da sauran mutane da sun ga liman da ba abinda za mu sai ga sun fara tahe su, da an sallama sallar isha'i. Wani kuma zai yi bayan sallar isha'i za a raka'a biyu sallama guda, to da sai tashi ta shi, ya fara shiriri ta kenan ba, ya fara lalacewa kenan. Daga nan shi kenan sai ga gobe da an sallama sallar isha'i sai tashi ta shi. To wannan haka dade yana yi isha'i ma ba sai kaga ya ce kuma cikin azumi, da Allah cikin azumi in baka yi ibada baka yi kokari mi za ka yi. Wata ɗaya ne, dama ce Allah subhanahu wataala yake baka, gara ba sa ci, gara ba sa Allah gudun ta muke, amma gara ba sa Airtel da Mo da wane ne kaugawa su muke yi. Yanzu yau mutunan da ya sa ya abin nan ya yi mega, mutum nawa duk wanda yana da kudi su ya yi mega, in dai ba dama ta yana ta shekaran jiya ba ko, to sai ya yi, kuma da ya yi me yake yi ta yi. Dibi gara ba sa nan ta abin nan, ta wannan meke yufi, dibi da Allah yadda mutane za ka iske matasa sun jera saboda gara ba sa ci, gara ba san Allah sai wannan ta duniya, kuma karshen ta ma mu je mu zanki kallon abin da Allah ba ya so.
ta kayan amfani da garabasa wurin taka dokan Allah, wurin yaƙi da Allah subhanahu wataala. Amma ta Allah sai mai ta gudunta ba ruwanmu, kamar ba musulmi muke ba. To ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. duk abin da aka ce ma wannan garabasa ce, falala ce, kyauta ce ta Allah subhanahu wataala, bonus ne ba. Bonus ka taba unwani da shi kuma ka yadda shi, ka yi mai ga kuma ka bari sai wanda gobe ka yi unwani da ita. Bayan kwana biyu aka baka na banza ne, wannan na kyauta ne, sadaka ce fi sabilillah aka baka kwana biyu yau da gobe, sai ka ce sai ran juma'a za ka fara unwani da mai ga kana yi, za ka yarda. Idan ka zo kana ta mai gan ka kunna connection din nan kaga bai, sai ka ta tsuki ka ce macuta kawai azzalimai, haka ko ba haka za ka yi ta yi ba. Wani ce ake ba Allah ya isa bai yahi ba. Duniya mun fi son duniyar mu da lahira sama. Masu son duniya fiye da lahira kafirai ne ba musulmi ba ne. Allah ya ce ya lamuna zahiran min alhayati duniya wa ma lil akhirati mughafilun. Kadi ba ga juma'a, sallar juma'a wani sai ya ji ana kiran sallah za a fara hudu ba sannan ya ce to bare ta masallaci. Wani ma cewa ke bare ba liman minti 10 saboda ya san hudubar liman minti 20 ce, minti 10 za su kai shi, yana zuwa a tada sallah. Wata gara ba sa ba masanta. To bar wasa, dama ce yanzu ran juma'a ba sati bane, in ya wuce kuma shikenan. Amma akwai duk lokacin da aka kira azhar, aka kira la'asar, da an kira sallah ta masallaci, dan wata gara ba sa kake samu baka sani ba. Da zuwan ka masallaci da ai sallah a kare duka minti 15 ya gama komi, amma sai ka ki tahiya. Sai ka ji ladan ya kunna lasbika yana busawa, sai kai maza ka tafi. Ko da kake zuwa limayar ya ce Allahu akbar, kai dai ana sallamewa ba ka tsaya ka tasbihi sai ka hita ka tahiyya. Haka yawancinmu muke rayuwarmu, wannan ba daidai ba ne. To da haka wanda Ramadan ya zo ya iske shi mutunan kirki, mutunan cishi, mai riko da addini, mai biyayya ga Allah subhanahu wataala, to wannan aikin da yake yi dama haka yake. In yayi kokari cikin watan Ramadan sai ya zamanto karin alkhairi ne gare shi.